Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa cikin sabon shirin na Mr. Prof TV. A yau shirin mu zai tabo yadda zaka sa charging animation, wato yadda idan ka sallaka caji a wayar ka maimakon ta sa wani current logo a gidan batirin ka na waya a saman wayar ka, to sai ta kawo wani animation mai kyau mai ƙayatarwa. Mun gode. Amma kafin mu zuwa ga darasin ne, muna roƙon da kafin mu fara darasin nan, idan kai bako ne a sabon kusan nan, to Allah so ka daure kai mana subscribing, sa'annan kai liking, kai sharing, sa'annan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu. Mun gode. Wato ga wani application nan mai suna TrueArms. Za ku shiga Google Play Store a kurkuku TrueArms domin ku yi installing ɗin wannan application, sa'annan kuma za mu ajiye muku download link a description. Mun gode. Yanzu zuwa ga darasin mu. TrueArms. Kana shiga application ɗin, gashi nan ya rubuta ma TrueArms is active. Daga zuwa nan abinda kawai zaka direct ka shigo animation. Bayan ka shigo animation, abinda kawai zaka zo nan sai ka taba wato charging size. Charging style da disable nan, amma mu zamu, idan aka ce disable kenan kar a sa wannan a charging animation, amma zamu sa progress. Bayan mun sa progress, na biyu kuma set size, sai mu rage mai size, sai mu rage mai girma. Bayan mu rage girma, to gashi nan dai yayi animation din, mu rage masa girma. To gashin dai kamar yadda gani haka mun saita TrueArms. Za mu ji yanzu mu laƙa wayar mu caji domin ku ga abin da ke faruwa. Amma kafin mu ji, da Allah, in kun ji daɗin wannan bidiyon, to ku daure ku mana liking, ku sharing domin su karu. Yawwa, kamar dai da kuka gani yanzu gashi nan mun laƙa caji ga abun nan ya fito a saman batirin waya 49% ina shi yana caji. Yawwa, to yanzu za mu kashe wayar, wato mu danna power sai duhu mu gani, saboda mu ga charging animation ne. Yawwa, to cikin gani ga charging animation ɗin AC charge, ga wannan nan muka zaɓa muka saka gashi nan, amma akwai su a wurin jere da yawa, ta yadda za ku samu kowane daga cikin su idan kuna so. Mun gode. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan darasin namu na Mr. Prof TV. Muna roƙon idan kun ji daɗin wannan bidiyon namu, to ku mana liking, ku sharing domin wasu ƙaru. Mun gode. Kada ya kuma ta Mr. Prof TV.